tambaya guda ɗaya tilo tak ka faɗi sunayen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam guda uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan makaranta barkanku da dawa. Yanzu kuka dawo daga makaranta ko kuma zuwa za ku yi? Break da aje. To wasu tambayoyi nake so na muku. To gaba ɗayan ku ku hudu ko? To ina so na muku tambaya guda ɗaya. Amma kowa yana so ya bani amsa kwaya uku. Uku. Ina so kowannen ku ya faɗa mun sunan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kwaya uku. Ba mu fara ta kanka. Isa, annabi Isa. Sunan ayan annabawa ba. Sunan annabi Muhammadu shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam, amma guda uku za ka lissafa. Sunayen annabi, ka san suna da yawa. Ko? Sosai. To guda uku kawai za ka faɗa mun yanzu. Ya fara. To shikenan. To kai faɗa mun sunan annabi sallallahu alaihi wasallam guda uku. Ahmad. Okay. Ahmad. To shikenan, ba mu kuma kan wannan. Faɗa mana. Kai ma baka sani ba. To, Arama, suna annabi sallallahu alaihi wasallam guda uku. To suna Mustafa, Mujdaba, Mujibu, Ahmadu, Hamidu, Muhammadu. Alhamdulillah, Allah ƙara lafiya. To sanunku. Ba dole komai ne malamai za su koya wa ɗalibai ba, iyaye ma suna da haƙƙi su koya wa ‘ya’yansu wasu abubuwan. Daga naku, Sadeeq, ɗan gatan annabi sallallahu alaihi wasallam.